بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نتكلم عن موجبات الغسل متى يجب الاغتسال بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أولا ندرسي نامونا الدروس المهمة لعامة الأمة ينزوك مذا مكارنتا أبو بو أن لازم تا ينغونك الجماع ودي يجي جماع إذا ما ترسى إذا خرج منه المني سواء كان وهو نائم أو مستيقظ حكم كما إذا مني يفتمسة. Yana cikin bacci ne ya yi mafarki mani ya fita ko kuma idonsa biyu ba bacci yake yi ba? Ida ƙahura Talmar Aminu min ne Haka na uku, idan mace ta yi tsarki, ta samu tsarki daga jininta na haihuwa ko kuma jinin haila. Islam kafir. Kafir in ya musulinta dole yi wanka. Maut shahid, ya insani a yi ya ma'aud wa musulun, labud min tafse illa shahid ra'ayar assan. Haka kuma mutuwan mutumin da ba shahada ya yi a filin daga filin yaƙi ba. To shi ma sai a masa wanka, shahidi ne kawai wanda ya mutu a wajen yaƙi fi sabili shi kan ba za a masa wanka ba. Wallahu ala. Allah subhanahu wa ta'ala shi ne masani.